بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد مسارري السلام عليكم بركم مدون لوكا تشي بركم مدسا سادوا دكوا تشكين شرم من تاريخين النبزة ببي شريد زمن كام كشي أوان نتشا تام مسونا غنينا a dukkanin ranakun juma'a insha Allah da misalin karfe 8 na dare yau ne za mu fara cikin yardar Allah bismillahir rahmanir rahim ad-dawr al-awwal darasi na farko min hayat rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga rayuwar annabin mu muhammadu sallallahu alaihi wasallam sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam shi da sunan shi shugaban mu annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam huwa rasulun shi manzo ne ilan nasi ka fatan zuwa mutane baki daya wa akir al-anbiya'i karshen annabawa wa imamur rusuli shugaban manzanni jaa bid-din al-islami yazo da addinin musulunci الذي لا يقبل الله يوم القيامة دينا غيره شيني الدين دا الله بايا كربر وانا الديني كوما بايان ساران رقوبة قيامة وهو من نسل السادات قريشو ينا دقا نسب رساب قريشي أشرف القبيلة في المكة المكرمة ما في في شير قبيلة أتكي مكة مي جرما ويتسل نسبه نسبر ساعة سادو بإسماعيل بن إبراهيم دا إسماعيل دن إبراهيم عليهما السلام أمنشن الله استبتا أغريشو باكي ديا نسبه ووفات والده نسبر ساعة وفات ما هفنسا عليهما السلام والده عبد الله سونا ما هفنسا عبد الله رضي الله عنه الله يكار يدا أغريشي بن عبد المطلب دان عبد المطلب بن هاشم دان هاشم بن عبد المناف دان عبد المناف بن قصي دان قصي بن كلابي دان كلابي وأمه آمنة بنت وهب ما هي فيسا عليه السلام سننتا نانا آمنة يا وهبي بن عبد المناف دان عبد المناف بن كلابي دان كلابي فتجمع امه مع والده ما هي فنسا دا ما هي فرس سن حدو في جد الخامس اكاكانا بيار وهو كلابي شيني كلابي ولقد توفى والده حقيقة ما هي فنسا يا رسول وهو في بدن امه shi yana cikin mahaifiyarsa wa umruhu 18 sanatan mahaifinsa yana da shekara 18 wa dufina bil madinati an binne shi a madina walam yutrik lahu sha'an min al mali bai bar komai gare shi na daga dukiya ba wiladatuhu wa rada'atuhu alayhi salam haihuwarsa da shayar da shi wulida sallallahu alaihi wasallam bi makkata an haifi sallallahu alaihi wasallam a makka yawmul isnaini ranar litinin asani ashara 12 min rabi'il awwal a watan rabi'il awwal amal fili shekarar giwa wasumiya ama wiladatihi amal fili an ambaci shekarun haihu shekarar haihuwarsa amal fili shekarar giwa li'anna al-malika al-habashati domin sarkin habasha na wancan lokaci arsala ama wiladatihi ya aiko shekara haihuwarsa jaishan wata runduna ila makkata zuwa makka lihadama al-ka'abati domin rushe ɗakin Ka'aba wa kana fihi filun azimu a cikinsu akwai wata giwa babba fa halakallahu jaishan sai Allah ya halaka rundunar
ikiraman liwiladatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam domin girmama haihuwarsa shugabanmu sallallahu alaihi wasallam wa rada'atuhu ba'da ummihi suwaibatul aslamiyya bayan mahaifiyarsa wacce ta shayar da shi ita ce suwaibatul aslamiyya khadimatu ammihi abi lahab kadimar amminsa abi lahab summa halimatu sa'adiyya sannan sai halimatu sa'adiyya ila an balaga umruhu arba'a sanawatu izuwa lokacin da shekarunsa suka kai hudu wafatu ummuhu wahadanatihi sallallahu alaihi wasallam wafatun mahaifiyarsa da shayar da cigaba da rainansa sallallahu alaihi wasallam tufiyat ummuhu sallallahu alaihi wasallam mahaifiyarsa ta rasu wa huwa fi sadisatin min umrihi yana da shekaru shida na daga rayuwarsa wa hiya raji'atun min almadinati ita tana kan hanyar dawowa daga madina wa qad zahabat haqiqa ta tafi ila almadinati izuwa madina li ziyarati qabr abihi domin ziyarar kabarin mahaifinsa sallallahu alaihi wasallam wa ma'aha jadduhu tare da ita akwai kakansa Abdul Muttalib wa qad dufinat bil abawai haqiqa an binne ta a abawai wa hiya qaryatun bainal makkata wal madinati shi wani kauye ne tsakanin makka da madina fa hadanatuhu ummu aymana sai ummu aymana ta ci gaba da rainansa kadimatu abihi abdullahi kadimar mahaifinsa abdullahi tarbiyatuhu wa wafatu jadduhu ci gaba da tarbiyantar da shi da rasuwar kakansa kama bi tarbiyatihi ba'da wafatu ummihi jadduhu Abdul Muttalib ya tsayu da ci gaba da tarbiyantar da shi bayan wafatun mahaifiyarsa kakansa Abdul Muttalib wa kana yuhibbuhu ya kasance yana son sa a kasara min hubbihi li auladihi fiye da san da yake wa ƴaƴansa walamma balaga umruhu sallallahu alaihi wasallam samani sanawatu yayin da shekarunsa sallallahu alaihi wasallam suka cika takwas mata jadduhu kakansa ya rasu bada an kafalahu sanataini bayan ya raine shi shekara biyu wa ba'da wafatu jaddihi kafalahu ammuhu Abu Talib bayan rasuwar kakansa amminsa Abi Talib ya ci gaba da rainansa wa kana faqiran ya zamo mutum matalauci fa wasa Allahu rizqahu sai Allah ya yalwata arzikinsa wa kana sallallahu alaihi wa sallam fi muddati kafalati ammihi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance a cikin rainan amminsa Abu Talib qani'an bima qasamahu Allahu wa yassara lahu ra'al ganami wa safarati al-awwali ila ash-shami yayi kiwon awaki kuma da ta alga nami sallallahu alaihi wasallam wa safaratihi al-awwali ila shami kiwon awakin da yayi da safarar sa ta farko zuwa sham kana sallallahu alaihi wasallam fi sigarihi ya zamo sallallahu alaihi wasallam a halin yana garami ya ra'al ganama yayi kiwon awaki li ahli makkata ga mutanen makka bi ujiratin da lada yishu minha da yake rayuwa yana yi musu kiwo suna biyan shi walamma balaga tasi'ata yayin da shekarunsa suka kai tara min umrihi na daga shekarun na daga rayuwarsa safarati ila shami yayi tafiya izuwa sham ma ammihi abi talib tare da amminsa abi talib bi tijaratin domin kasuwanci walamma qurba min busra
yayin da suka kusa isa Busra, ra'ahur rahibu, wani mutum ya gan shi, Al-Bahira, wanda ake kiransa da Bahira, fa akbar ammuhu bi annahu sayakunu akiral anbiya'i, sai bawa amminsa labari da sannu zai zamo ƙarshen annabawa. Wada labaminuhu an yarja a bihi, sai ya nema daga gare shi kan ya koma da shi, kaufan alaihi min aduwin, domin tsoro gare shi na daga makiya. Waƙadista dala ala nubuwatihi, ya nuni a bisa annabtarsa, bi alamatihi, da alamar da ya gani allati fi kitabi ahlil kitabi, wannan da ya gani a cikin littafin ma'abuta littafi. Alhamdulillah, mai saurare, nan za mu dakata a cikin wannan sati, a cikin wannan shiri mai albarka na tarihin annabi zababbe. Insha Allahu, sati mai zuwa za mu kawo muku ci gaban shirin. Naku Yusuf Adamu Usman, mai garkuwar masoyan Allah. Allah ya ba mu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bar mu da soyayyarsa, ya ƙara mana ƙauna da soyayyarsa sallallahu alaihi wasallam.